hakurin da kai yau ku yi duba. Dan uwa ce na baya akwai wasu sun yi kafin kai sun kaura. Rayuwar kaskanci da rashin yanci suka yi dan lura. Ya kamata ka gane kai jigon al'umma ne mai girma. Shaye-shaye sulace mai bata rayuwa ta saka ka a hanya, wadda za ka yi sata ƙarshe ya haukata ka halinka ya sauya.